To jama'a kar da ku manta da Allah ku danna mana subscribing kana kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ku shugabanninmu na nan da kuke kallo ake wa mutane irin wannan cin zarafin duka a nan nake cewa ubanku ya ci kutumar durin uwarsa. Duk abin da zai faru kawai ya zo ya faru. Ni kaɗai ce mai rai, ni kaɗai ce mutum. Ta yaya za mu zauna ana musguna wa wasu mu kaɗai ne a raye, su ba mutane ba ne ‘yan uwanmu, ku a ganin ku mu irin wannan abun ba zai faru da mu ba, don su ya faru da su mu ba zai iya faɗa mana ba, to mu abin da ya fi nasu ma mai bi in ya tashi riskan mu, wallahi sai ya fi nasu, to gwara kawai mu ci giggindin uwarsa a wuce gurin, din na zura uwarku gutsu, din na ci kutumar durin uwar babanku. Ubanku ko na gwal ne ya gwallatsa uwarsa kutuma. Kai bari in gaya muku wanda aka dan sassani din nan a media, idan fa ba zuwa za ku yi ku ce duk kun soka uwarsu gutsu ba wa'annan mutanen, in an zauna lafiya da su Allah ya tsinan dangin dun uwar babanku kuna kallo ana wa mutane wannan abin dan me cin uwarku. To jama'a Murja dai na ta yi wa shugabannin ƙasar nan zagin ƙare dangi. Ko kun san me yasa hakan? To akan wasu mutane ne da 'yan kidnapping suka killace su kuma ba su sake su ba, kuma gwamnati ta ki cewa komai akan hakan. Murja ta ɗauki nauyin domin ta sanar da gwamnati da wannan kalamai nata masu zafin gaske akan waɗannan mutane da 'yan kidnapping suka kama. To jama'a ku biyo mu domin ganin cikakken bidiyon da Murja jarumar TikTok ke yin wa gwamnati zagin ƙare dangi. Amma kafin nan muna roƙon ku al'umma da ku danna mana subscribing, sai ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Muna godiya sosai. In abu ya samu sai a ringa zuwa ana cewa wai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, gaskiya shi wa gabaninmu ba kwa kyauta mana sabida kaza. To raina fansa ne, ni ba zan muku wannan ba. Raina fansa ne akan al'ummar da na gani anewa wannan cin zarafin a cikin daji, dan madigar gutsun uwarku, dan me cin durin uwarku. In kun saurara mun ubanku ya tabka uwarsa gutsu, na ja da baya na gaura uwarku 'ya'yan yaɗi. Duk wanda ya raga min akan wannan kes din, uban waye zai zo yana muku sallama? A zaune nake, ganin da kuka yi min a zaune nake, a kwanta naki shingida. Yanda na ban ci ba ban sha ba tun jiya da naga wannan abin da aka sako bidiyon nan ana linkan mutanen nan a cikin daji, ban bacci ba. Ni fa dama da kun ga an ce muku kawai na sa ta ko na faɗi na mutu ko wani abu, billahi allazi la ilaha illa huwa, kawai ku sa a ranku akan gaskiya aka kashe ni. Na ga mutane kawai suna dan akuyanci ne, na faɗa musu gaskiya sun zo sun shege ni, amma ba wani shege wallahi da zai yi abu ba daidai ba da ba za mu faɗi ba dan gindin uwarsa. In zai ce min tub a mutu wallahi sai na faɗi. Barantana wasu ƙananan 'yan jagaliya kwakwalwarsu fal zunubi a gurin ubangiji, su zan zauna ai ta wani respect ɗinku mun muku kuka dan gutsun uwarku. Ba wani ɗan shagi yadda zai ƙara ganin kuka na rantse da Allah a dai cikin ku wa'annan azzaluman shugabannin, ba ɗan shagi yadda zai ƙara ganin kuka na a cikin ku, sai dai ku ringa ganin ashar ɗina dan gindin uwarku. Social media ma in ba ta uban mutum bace ba, ni ma billahi lazi ɗan akuyanci ne irin nawa. Ya kamata ma na haƙura da wannan jakar social media. To me ake sakowa a social media? Kana zaune kai zuciyarka Allah ubangiji ya cika maka ita da tausan al'umma bayin Allah, sannan kuma wasu mutanen ba sa tausai. To ku dan me jijjiga uwarku ma dan gindin uwarku, ku ba kwa tunanin za ku mutu wai? Ko dan ma na san ai duk kun wuce da wannan tunanin, kun wuce da tunanin cewa za ku mutu, amma kuma ku ji ku shaida ku sani a gaban ku wani naku ya mutu. Kun raka jana'iza in ku gawa ne dan gindin babarku, wani ya mutu, wani ma kowa naku. To ni dai duka a nan nake ƙara jaddada muku, ni na ce tsinin gindin uwar babanku. Wa'annan bayin Allah da kuka sa aka yi wa wannan bayin Allah da suka shiga cikin halin nan, kuna kallo ba za ku je ku cire su ba. In Allah ya yarda haɗin wa'annan mutanen duk cikin ku babu wanda zai gama da duniya lafiya. Yau tsoro nake ji, ni fa tangaraririya nake, ni kaɗai duk inda ta faɗi ruwa sha, ko aka ce ni ko a banni duk san makal ubanku ya talla uwarsa gutsu. Duk wanda ya raga min a cikin ku gindin uwar babansa, ni ba na gutsun uwarku kai, ubanku ya ci uwarsa. Ko ba ku ji bane ba,
kuma in Allah ya yarda wa'annan mutanen ba abin da zai faru da su sai alkhairi, kuma bayan wuya sai daɗi, kuma sai kun san cewa kuna kallo ana yi musu haka don gutsun uwarku 'yan wahala.